haka ta yau akuban kiɗa na Abba Kano Tsorata su mai jama'a akuban kiɗa na Abba Kano Agogo dole ya haƙura dole ya haƙura Tsorata su mai jama'a wato muke a kan shari'a Agogo dole ya haƙura an gaba da musa Tsorata su mai jama'a Abba na cikin fara Agogo dole ya haƙura ko da shi ta bai kura Tsorata su mai jama'a wannan Kano mai jama'a Agogo dole ya haƙura dole za ki kira Tsorata su mai jama'a akwai kudin jihar mu fara Agogo dole ya haƙura satar da lambu ka makara Tsorata su mai jama'a fito da su muna ta jira Agogo dole ya haƙura san maza nake magana Tsorata su mai jama'a Idris ta kuɗe kuɗina Agogo dole ya haƙura an gama da yan kuɗina Tsorata su sai mai mun ci jama'a uwar uban ku yan iska Agogo dole ya dole ya haƙura kuɗina ne Tsorata su mai jama'a ya yi takuri zaman shi shiru Agogo dole